Alhamdulillah, sunana Alhaji Dahiru Buba, ni ne chairman na Independent Marketer Association of Nigeria, dilolin man fetur na Taraba da Adamawa. Ranka da safen nan an tashi kawai aka samu gidajen mai ko ina a Yola a rufe. Menene yake faruwa kama al'umma ƙarin bayani? Al'umman Adamawa muna so mu ceci kanmu ne. Abu ne wanda jami'an gwamnati, wasu daga cikin jami'an gwamnati custom ake kiransu, an nana su Operation Win. Sun zo Adamawa maimakon da za su je boda su je su yi aiki su hana mai da yake fita, wayanda suke fitar da mai. Sai suka koma suna kama mai a cikin gari, motocin Adamawa suna kuma rufe gidajen mai. Wannan kuma ba hakkin su bane, hakki ne na DPR wanda kuma custom sun zo sun shiga tsakiyar rana. Shi ne dalili a yanzu motocinmu guda 7 yana hannunsu. Gidajen mai namu ya kai guda 5 aka rufe. Shi ne dalilin da muka ce to mu ba za mu iya wannan ba. Tunda haka ne za mu janye aikinmu sai gwamnati ta shiga tsakaninmu kamin nan mu bude aiki. In kuma gwamnati bai shiga tsakaninmu ba za mu bude aiki ba, kuma ba za mu loda kaya daga Lagos da Port Harcourt da Wari da Calabar mu kawo Adamawa ba. Wannan in Allah ya da mun tsaya. To an da dalilin da muka dakatar da wannan gidajen mai. To kamar an zarge ku da cewa kuna fitar da mai in ne zuwa jamhuriyar Kamaru yasa aka ɗauki wannan mataki. Menene gaskiya wannan magana? To in muna sayar da mai da Kamarun ai ya kamata custom ya je boda. Ya je ya tare mai da zai fita Kamarun. Ba mai da yake cikin Yola ana saukewa custom zai kama ya ce ya kama mutum kuma ya nemi ya karbi kuɗi da yawa waje mutum ba. Ba wannan bane. Motan mai da yake sauke a cikin movie, motan da yake sauke a Maiha, motan da yake sauke a Song, motan da zai je Uba, motan da zai je Michika, sannan custom ya ce mota ba zai je ba, ya hana. To wannan dalili ne muka tafi yajin aiki. Amma in ya samu motan da yake zuwa Kamarun, wanda yake loda mai ya tafi Kamarun, ko da ya kama mu ma ba mu da bakin da zamu yi magana. To kamar kwana nawa zai dibe ku na wannan yajin aikin da kuka jin? Wallahi sai baba ya gani. Ba za mu iya ce rana ba, sai ranar da gwamnati ya shiga tsakanin mu, ya daidaita mu, ya nuna ma kowa aikin shi, sannan kamin nan mu kuma mu dawo. To menene sakonka a ƙarshe musamman ga mambobinku da kuma talakawan gari? Yauwa to sako na da membobin mu su yi obeying law wanda na gaya musu. Su yi haƙuri saboda ko yau a har wata ɗaya ba mu sai da mai ba abun da zai faru ga mu. Ya kamata mu haƙura mu ga cewa mun kubci incin mu a wajen kowane ma'aikaci a Adamawa. Wannan number 1. Number 2 kuma ina gaya ma talakawa idan mu wannan mun daina kawo mai nan su ma za su shiga halin da ba daɗi. Saboda muna kawowa ne, muna da lasu muna kawowa ne. Shine dalilin da ana iya cewa mai ya karu ko ya ragu da sauransu. Don haka su ma su yi haƙuri mu kubci incin mu insha Allah kuma ba za mu bari kowa ya sha wahala ba, za mu kawo mai in Allah yadda.